Rayya ina ya wali ko kuma su ce ba kati take ji. Na taɓa kwatantawa na shiga studio makaɗan wallahi na ji murya na ba daɗi. Baran gani zan iya tankaɗe na yau. Okay, tankaɗe na yau na sarariya. Ba san iya bolla. Nake wanka sa ido na yaro ne, tsofaffi ne ake wuku da su. Sai ido na da dudu kusan da kaɗan ya girme ni. Tun san da Allah ya so za mu aure. Rayya ina ya wali ko kuma su ce ba kati take ji. Sinasinan da nake so suna da yawa, amma dai wanda na fi so irin idan daga kafa gwamna ɗin nan na zo da takalmi na mai tsini ina yanga in na gan shi kuma yana mai irin kallon nan nashi shi na fi so. Ina son gurin idan muna yi. Akwai wani sin da muka yi da na ce ɗibo min gashin bakin kafa gwamna sai je yanko min nashi. To a wannan gurin da muka ɗan yi faɗa hannun mare shi, to ina son wannan sin ɗin saboda marin gaske ne mishi sosai. Nake son sin ɗin sosai saboda yanayin yadda ya nuna a fuskan shi. Na ji daɗin sin ɗin sosai. Ya nuna kamar zai rama, da aka gaba kamar zai kwaɗa min mari ne ma, amma dai sai ya haƙura. So ya sa ni dariya sosai behind the scene gaskiya. A haɗa ni fim ba wanda ba na so da yi fim da shi, kowa zan iya yin fim da shi, ko ba actor ɗin da ba zan iya acting da shi ba. Maka ina so in je Maka, daga Maka ina so in je Ingila. Dubai ya zama gidan kowa, so banda Dubai. Gaskiya abin da na fi tsana a duniya sharri ko kuma in ce ƙazafi. Aƙala maka abin da kana ji kana gani ka san baka yi ba, more especially ka da wanda ya fi ka baki, kaga dole mutum ya sha wuya. So gaskiya ba na son ƙazafi. An taɓa min ƙazafi ba zan faɗa ba, shi da yayyaje na bar shi da fitowar rana da faɗuwarta. Gaskiya na shiga damuwa sosai saboda ni idan ka ce na yi abin da ban yi ba kuma ka fi ni baki, gaskiya ba wani abin da zan yi in huce sai dai kawai in ta kuka. In ne kuka sosai, ana kwanta ne bacci, to shikenan na manta da abin da ya faru. Na fi tsoron ƙadangare. To gaskiya akwai wata rana muna cikin zaune a wurin aiki, kawai ƙasan bishiya ne, a shi ƙadangare yana saman bishiya, kamar fa an abin nan kawai na ji ya faɗo min a jiki. Sai da ne kwana 2 tsigan jikina na tashi, da na abu ya ɗan goge ni sai in ji jikina ya yi wani abu. So gaskiya na fi tsoron ƙadangare sosai. Babban burina in zama shararriya wajen business, in ga abubuwan da nake yi yana tafiya smoothly. Babban burina in ga duk abin da na sa a gabana na yi shi yadda ya kamata.